mu'tamar da aka shiga na sayyada Khadija. Muna yi wa kowa sanne da zuwa waɗanda suka zo su daga nesa, mutanen Zuru, mutanen Guro, ina ne nesa dai waɗanda ma daga sani da waɗanda ban sani ba. Fatan alkhairi, Allah kuma ya haɗa kawo kanmu da sayyada Khadija tun salamullahi alaiha. Wannan Allah isa wannan abu da muka fara yin sa a nan gurin ya bunƙasa duk duniya a sandar domin sayyada Khadija. Saboda wasu da yawa daga ciki sun dai san sunanta a matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam, amma kuma ba a san darajojin kwalalar da take tare da ita. So shi isa wannan kuma sidi da ya samu wannan bayanai nata mu ma har muka samu muka dan shiga daga ciki. To Allah ya ba kowa ikon yadda zai rinka bayanin a yadda yake ya kamata. To insha Allah wannan shi ne dan abin da zan ce kaɗan daga cikin irin dai darajojin sai da Khadija. Sai mutane dai sun fahimci wace ce sai da Khadija, sannan ma za a samu a san menene take ciki da ita, sannan dalilan abubuwa. Amma insha Allah rabbi muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah isa yadda muka fara taron da mu dai wajen 20 ko in ce haka gashi nan ne ba, tunda ne mutane suna yawan zuwa ne, tunda abubuwan sun taru kamar da yawa ne, ga sauka ga wani abubuwa, kuma muna shirin Allah isa da maulidi da yan ɗariƙa, tijjaniya kake, ƙadiriya kake, shi'a kake yi, salafiya kake, izala kake, mu muna gayyata kowa saboda a haɗe al'ummar musulmi guri ɗaya, a haɗe tunda kowa ya ce labbaika ya rasulullah, kowa ya kalmar shahada ɗin nan. To insha Allah rabbi Allah ka haɗa mu da Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haka ba ta zuwa. Abin da ya sa ni da shiga wannan tafiya ta sai da aka yi salamullahi alaiha, na shirya ne kuma da rayuwa na da zuriya da komai na insha Allah. Gari Kano. Kana Kano. Allah fara da sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sunana Yakubu Bala Shaibu, sarrafan garin Kano, ina zaune a unguwar Sharaɗa Municipal. To, abin da ya sa na shiga wannan tafiya shine ta sai da Khadija Kubra, shine mu ga duniya wace ce sai da Khadija, ya matsayin ta yake a wurin Allah, gurin ma'aikin Allah, kowane irin gurin mata ba a addinin musulunci. Sannan kuma duk lokacin da ake cewa ummul mu'minina, wasu ba ta daukan sai da Khadija, wanda suke kawo daban. Shi ne muka tashi tsaye don mu fuskanci da duniya wace sai da Khadija. Kamar yadda tarihi ya zo, babu wadda tarihi ya zalunta kamar sai da Khadija Kubra. Ta bayar da dukiyarta da lokacinta da duk abin da ta mallaka don taimaka ma'aikin Allah. A lokacin da duniya ta guji ma'aikin Allah, to sai da aka yace ta tsaya masa. A lokacin da aka karyata shi, ita ta gazgata shi. A lokacin da aka hana shi, ita ta bashi. A lokacin da gaba ke da aka juya mai baki ta tsaya masa. Wannan baiwa Allah duniya ta jahilce ta, ko kuma tarihi an koyewa ce sai ya Khadija. To mu kuma mun tashi da taimakon Allah da himma, za mu ga duniya wace ce sai da Khadija ta Kubra, kuma zai matsayin kafin Allah da ma'aikata. Sunana Imam Jafar. Zana zaune a garin Kano. Insha Allah lazim dalili na shiga cikin wannan tafiya shine domin ba da lokaci na ilimi na zuciya ta rayuwata da komai na wajen ganin an bankaɗo darajoji da kuma falloli na sai da take ba, kamar yadda 'yan uwanmu ahlu sunna suke faɗi cewa sai da take kubra bazawara ce, kuma tana bazawara ne wanda Allah ya ce idan abin mutum bayani sun ce to wane ne mijinta na farko da ta aura ka mutum auren wanda Allah gaskiya ne. har yanzu wannan tambaya din idan aka yi kasa sallaya Muhammad ne sai mu ce da dalili da kuma sunan shi wannan miji wanda ta fara aura. Saboda haka a cikin wannan tafiya muna ciki za mu dinga kaɗo falaloli da darajoji na sai da Khadija Kubra, muna wayarwa da al'umma mu kai da kuma nuna musu wace ce ta sai da Khadija Kubra, a kuma kawar da su daga wannan Jafar Adayyar daga garin Buddhism
fito da darajojin sai da Khadija alaiha salam da abubuwan da suka faru na danne mata matsayi da daddanna maganganun da ta yi da hadisan da a bayyana wa duniya su ji, saboda al'umma har yanzu ba san waye ita ba. Mukaddara ma za a iya tambayar mutane a ce musu wace ce sai da Khadija Kubra alaiha salam, da gadi yawanci al'umma ba san ta ba, kawai abin da suka sani nata shine sun san cewa ita dai matar annabi ce. Kuma duk wacce ta samu irin wannan ɗaukaka da daraja na zama matar annabi, kusan dai ta cancanta ne dai ko? To al'umma ba su san ya rayuwarta ta kasance a baya ba, ko ba su san ya rayuwar ta kasance tare da manzon Allah ba. Asali ma suna mata jifa na cewa tsohuwa ce ko kuma a'a ba musulma ba ce, daga baya suka ce musulunta ma dai wani sabon zance. To insha Allah dai wannan dalilin ne yasa muka shiga wannan tafiya domin ba da gudunmawa, kuma insha Allah za mu iya iyawar mu wajen ganin mun nuna al'umma wace ce sai da Khadija Kubra alaiha salam. Yanzu ni da dukiya da kalabai da kuma bai iya ba haka yake kullum sana masu albarka ta yanzu yana kallo haka hijirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mun farar hula masu neman albarka sun su ina kowa da kuma fatan alheri da babban jagoran namu si da amalar jisa Allah ya kara mai lafiya da babata mu kuma Allah ya kara mata lafiya. Da wannan gurin namu mai albarka hadafin mu shine kowa ya san shi fito da darajar sai da aka yi Kubra da irin kazafa-kazafan da mutane suke mata cewa ma'aikin Allah ya aure ta yana shekara kaza ita tana shekara kaza, wanda wannan duk ƙarya ne, duk ana so dan a rushe hasken nan da ya fito daga jikinta na sai da Fatima ta Zahra salamu alaiha. To shine sai a fake da cewa ai ita bazawara ce, saboda an tashi magana a ce to ai ke mahaifiyarki ma bazawara ce kana da kaza. Ita dai sai da Khadija Kubra insha Allah ma'aikin Allah ya aure ta ne tana shekara 24, shi kuma yana shekara 25. To wayanda suke ganin su cewa sai da Khadija Kubra sun nemi aurenta, to ita ta sa a zuciyarta cewa mahaifinta yana da kuɗi, ita ma tana da kuɗi, to ita ba abin da take nema sai wanda yake son ta ba don kuɗinta ba ko don kyanta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga lokacin da ta ganshi, daman shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma sai yayi furci ba, iya fuskarsa in ka kalla tana wada sako, saboda iya ma wayanda ma ba su kai matsayin annaba ba ko waliyai, iya fuskar mutum ka kalla wannan na Allah ne ba sai an gaya maka ba. Hadisai da yawa sun zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kubu ruwan da za a kai ta ɗakin miji kunya. Da yawan sahabbai suka ce ni ban ma taɓa haɗa ido da ma'aikin Allah ba saboda kunya. Shi sa hadisan da suka zo suna nan dai ma'aikin Allah ya kaza ma'aikin Allah ya kaza na ƙarya, wanda wannan mun ɗauki gabarai da rusa su duk wani hadisi da ya saba ya girma da hankali insha Allah wa azim ya zo akan ma'aikin Allah za mu rusa shi, saboda manzo Allah shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan haka babu wani hadisi da zai zo a ce mana ma'aikin Allah ya kaza, shi ya dora mu akai cewa duk abin da kuka ji an ce ku auna shi, na ce ku auna shi da girma da hankali. To insha Allah wa azim wannan hidima da muka dauka sai da kan yadda Kubra Allah ya dafa mana ya riko da hannu saboda matsayin manzon Allah wannan tafarki na Allah ya sa duk duniya sai an amshe shi, kuma ana kan amsa ta amsa yanzu ma aka fara amsa insha Allah wa azim, saboda wannan baiwa Allah ko me mutum ne mata bibiya ta ba, ta hakura da ɗan uwanta da masoyanta da masu yi mata kasuwanci ba don kuma sai manzon Allah, dan hakko gwangara take muku aikin Allah saboda irin kaunar da take mai cikin dare da dutsuna da menene, amma haka za ta bi dutsunan nan dan dai kawai ta je ta ga ma'aikin Allah. To wanda yake wa ma'aikin Allah wannan kauna me za ka yi mai ka biya shi? Yau ko biyar mutum ya ba ma'aikin Allah a ƙaramin misali ma mutum ya ba ma'aikin Allah biyar, kai ba ka da abin da za ka biya shi. Ita kuma wannan ta haƙura da kasuwancinta, ta haƙura da 'yan uwanta, har irin wahalhalun da aka sha a musulunci na cin irin ganye da suka rinka yi da aka kulle su da sabon abu duk da ita aka yi, amma duk wannan da ta yi wa musulunci hidima sai malami ya zo ya yi ma tafsiri bai faɗo ma darajar sai da Khadija Kubra ba. Ba mu san me ta yi wa malamai ba, ba mu san me ta yi wa duk sauran mabiya ba, a'a mu an ban mana sai da Khadija Kubra saboda da an taya magana ya ce ai ita ba zawara ce, amma duk hidiman nan da ta yi wa manzon Allah an manta da ita. Yau duk cikin matayen manzon Allah ba ma zagin kowa, amma babu irin sai da Khadija Kubra saboda ita ce annabi ya mata kaunar da bai yi wa ta ba, kuma ya ja kunnensu ma na cewa wata taɓa zuwa ya ce wannan
ai kawar sai da Khadija ce yayi mata hidima kaza yayi mata hidima kaza. Aka ce wannan duk kawar ta kake yi wa, to ina kuma ga ita. Yace to Allah bai bani irin Khadija ba kuma ba zai bani ba, saboda me ita sai da faɗi mutum Zahra'u daga jikinta sai da Khadija ta fita, Imam Husaini daga jikin sai da Fatima ya fita, su kuma Ahlul Bait Rasulullahi duk daga jikin Imam Husaini suka fita. Dan haka ina za ka ga mai darajar ta Ahlul Bait a cikin mata manzo Allah, ai babu. Kuma Allah ne ya daga ta, shi ubangiji haka yake, in dai kawai manzo Allah hidima ba zai baka haka ba. Sai ya daka je Kubra cewa manzo Allah hidima da jiki da tsoka da komai nata, sai Allah ya ce to mun baki sai da Fatima. Ai an biya ta, ita ake bi ma, wanda aka ba sai da Fatima ai an biya shi. Haka Imam Abu Dalib ya ce wa Annabi hidiman nan ya haƙura da komai, kuma sai aka ce to an baka Imam Ali. Haka ta taho su ma da babu su suka rike wa ma'aikin Allah duk wani abu da ya zama to sai da Khadija tana yi wa Annabi, sai da Fatima ce ta dauki. Duk abin da Imam Abu Dalib yake wa Annabi, Imam Ali ne ya dauke mai wajen hidima. Dan da aka zo za a yi hijira kowa yana bin dare, kowa sai dare yayi zai gudu, amma shi Imam Ali wajen da aka san za a zo a kashe sa, wajen da za a zo a kashe ma'aikin Allah, a yata suke cewa a lokacin Imam Ali ya ce, ma'aikin Allah ya ce Imam Ali zo ka kwanta a wajen da nake, kai din sun zo su yanka ka a sakamako na, in ma kashe shin za a lokacin. Ya ce to kwanta a makwanci na, duk duniya idan ka cire Imam Ali a lokacin babu mai iya yi wa annaba, saboda duk tafiya ta sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Khadija ba bazawara bace, ba tsohuwa bace, budurwa ce annabi. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dalilin da ya sa ni shiga sai da Khadija shi ne domin ni ma na bada gudunmawa ta akan irin gudunmawoyin da kowa dan uwa suke bayarwa, ni ma shi yasa na shiga wannan forum din domin in bada gudunmawa. Ibrahim wacce aka fi sani da Abba Sabuwa a garin Kano, ina unguwar Na'ibawa majalisin yan lemu. Na fito ne akan darajojin sai da Khadija, Annabi ya aure ta ba bazawara bace ba, budurwa ya aure ta. Tana shekara 24, shi yana da shekara 25. Kuma mun fito ne mun sadaukar da rayuwar mu, jinin mu fansanta ne, rayukan mu fansanta ne, ƴaƴan mu fansanta ne, komai na mu insha Allah ba za mu al'umma da san wace ce wala ta sai da sannan kuma su san irin gudunmawar da ta bayar a shi addinin nan, da kuma sanin darajojin da wala ta sai da kira na ga al'umma shine su fahimta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta tana Allahumma salli ala sunana Mubarak Abdullahi Hamas daga harkar Na'ibawa cikin garin Kano. Dalilin da ya sa na shiga cikin wannan tafiya ta Mulati sai da na Khadija ba kuma zan yi ba ce ba da gudunmawa akan al'amuran da suka shafe ta da dukkan wani yunkuri da kare darajojinta da martabobinta da irin ƙarfafa-ƙarfafan da mutane suke yi mata. Kuma insha Allah zan yi wannan aiki da jiki da faɗakar da mutane wace ce Mulati sai da Khadija Kubra da irin gwagwarmayar da ta sha a addini, kuma insha Allah mun ba da rai da dukiya da komai a kanta. Sallallahu alaihi wa sallam.
baiti kun Khadija tuko bar saiti mata gurin abban fati mabudin dukan alkhairi